Ni ina so ma an tambaye ki me yasa na zo kofar gidanku da daddare kamar karfe 10 ba kya fitowa? Yayan ki baya barki kina fitowa. Ina yayan naki yake? Yana ina. Shine wancan? Zo mu je. Ai wannan yayan naki yau zai gane Allah da girma yake. Wanne ne daga ciki? Wannan waye? Wannan ustaz din? Me gemun nan ne? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Masalanta na zo. Kai ba ka da budurwa ne? Ina da ita. To amma me yasa alƙan wata za ka fito da ce kake hana? Akan me zan bari ka je gun an wata? Me yasa ba zan zo ba ni Kiristan ne musulmi ne ni fa yanda kake jin ka musulmi da gemu ni ma lokaci ne bai ba. Kawai yake gemu suka zo gun. Kawai wannan ba adalci bane. Ni na san ka ba mun taba haduwa a wajen wata budurwa ta walida. Ni ma kai bane. To ai na kai inji ina gemu. To ni ban kai wani. A ba kai ba kai wani. Ba za ka mata fito da ce wanda ba zan mata ba. To zan gaya mata. Kana ji? Kusan kuliyo? Inda ake kashe kuɗi to wallahi in ya saso kuɗin baban kuliyo yake zuwa da shi da wata inyamura. Ma ba wannan ba adalci bane ka gane? Wani zan kira ki je kawai za mu yi magana je ki. Kana ji? Kanwarka ba za ka ban ba? Ban baka ba. Za ka ban kanwarka ba? A wato ne in taimaka raba ku da kaya tunda kuma kai ka ce a wata wallahi in muka ganta a kuni wallahi ba za mu in ba sai na ciya mata duk ba in haihu amma da waya a bata kuma haka za ka goge ruwan da kuka sha direct ne daga Valencia ga wannan da kuka sha guda biyu suke zuwa 2.5 million 2.5 million a sai Gucci Pio wata Valencia ga Lisbon komai akwai inda Pio wata ne muna da shi a tarfa ya kamata mu sha ruwa fa ya kamata ruwa Pio wata na'am ina za ku iya siya ko da kare ana ganku da malum ko ma dai ba za ku iya Pio wata senior one Allah da ruwa an ku sai ruwa ne to ai ruwan kala ne muna da LB wata muna da Gucci Balenciaga Dio wata duka dai ruwa akwai kalori ina ga wannan ruwan muke so okay Balenciaga ke na nuna ba ku just na masu bi suke zuwa a haɗe bari dan ko muku kwalin yawa ku tace wallahi wai kun tatse ruwa a gaskiya ne yau ga kwalin na ruwan ne ai Balenciaga ne wannan direct ba Toyota bane wannan ruwan da kuka sha direct ne daga Balenciaga wannan da kuka sha guda biyu suke zuwa 2.5 million 2.5 million wan gashi Toyota ga sha Balenciaga wata ka sha haka suke zuwa guda biyu a ciki ga kwalin ku da ba kamar wanda da Balenciaga wata ne mai gida kan mu samu matsala kun ga da gemukan ku da manyan riga ku amsa ku ban kuɗi na karan swala ku toka shi ne ina ga ma kuɗin ruwa na mai gida kana ga mun takalmi Balenciaga wata ka sha 2.5 million Balenciaga su wayannan manyan rigunan da kuka sa ina kuka samu sai mai gida ni kawai ba ruwa na man 2.5 million Balenciaga wata wannan direct ake kawo shi daga kamfani Amaliya ake ɗebowa a hada gida in ba sai kun ban kuɗi na ban hayo ba fa ruwa na rage mukan nan naku ni ma na ku sai yi I dey tell you guys nan ba da Allah muke so 11 idan ba ganin mata ne da ba kanan awwal bane mu kula yayin kuma kula mu ba da kar ka bada ku biyar na ga ma kuma saboda yaran na ga ina ga yan Maryam Abacha ne assalamu alaikum ya kuke ne yan mata da Allah ko za mu dan Allah zargi mu ga dariya nan ba da Allah muke so 11 idan ba ganin mata ne da ba kanan awwal bane mu kula yayin kuma kula mu ba da Allah ba ku da kunya ba kun san mu wannan nan ba ne wannan ba Allah ya awwal Allah budurwa awwal ke ba Allah yayin da ko ka san nawa ne farashin mari a police station nawa ne farashin mari 10,000 ne ga ruwa na sha 2,500 kaga kudi na zai zama 12,500 a nan za ka biya ku sai mun je police station 12,500 kuma za ka ƙara wani marin kaga ya zama 22,500 kudi na wata biyo da aka siya guda nawa bayan siyar da ɗaya ba to mana ya je fara ka bani fa ba kai sayarwa bane
irin ku ne ma in ba a siyar muku da abu ba mutum ya wuce ku ta samun matsala da shi. Rike. Biyo bi. Ya gida ran wuce ban kuɗi na Allah. Dan wuce ne kake yi ne. Ba ga sana'a na fito ba. Kawo naira 10 bari ma kai rai. Ya gida ruwa na 2.5 ne last kuma ba zan iya rage ba daga. 2.5? Mai gida ka san me kai kuwa? Marin ka nayi. Mari na kai ba. Marin ka nayi. Kamare ni. Daga shan ruwa guda daya? Wai ka sha min ruwa. Kamare ni. Saboda na gaya ma farashin ruwa. An mare ka. Wata ma ka san nawa ne farashin mari a police station? Nawa ne farashin mari? 10,000 ne. Ga ruwa na sha 2,500. Kaga kuɗi na zai zama 12,500 a nan za ka biya ku sai mun je police station. 12,500? Kuma za a ƙara wani marin kaga ya zama 22,500 kuɗi na. A wallahi baka isa ba. A kake gaya mu? Allah wallahi baka isa ba. Wallahi sai ka biya 12,500. Ya gida ni kaɗan tasha ne zan iya haɗa ma rigima yanzu a tsakiyar kwalta. Daga shan ruwa guda ɗaya? I tell you ina gaya ma zan iya haɗa ma rigima yanzu.